a radio Allah ka ga ikon Allah. Kai ka duba Allahu akbar wanda gari birni kenan. Wai titi ne kana ganin shi gashi na wannan a kawai ne na ratsa ga Allah na zan dinga kwantawa. Wai tunda na zo birni ne ana shewa Kaduna garin Gamda. Ai kaga kuma titi Allah yadda an kan garin mu ne shan garin ta bawa. Allah sai in kwanta Allah kawai kwana annabi da. Ai dan fulani gaba ɗaya ma kai zubin kama yayi zubin birni ne. Allah gaba ɗanka. Na gode wallahi Allah. Ka yan samari wanda mata kyawawa da kuka fito da su ta ya za a yanzu. Wallahi kuma na zo birni ne ana shewa ka aurewa yayyayen birni. Ka zama yawo ka ji daɗin duniya. Akwai su. Aka ga dogiya ga madaidai shi ga kuma tsaka-tsakiya. Ga su ba, ga su nan. Nan ma da kaga mun ɗauko su ma za mu je mu kai su ne. Allah. Nan wani ya yi cinikin su. To kai manaja ne? Ni nan da kake gani na wuce manaja. Allah. Na wuce manaja, ni ne mai kamfanin gaba ɗaya. Wura bana ka kai Ga manaja ga assistant. A yana za a kira ki wada ko saboda yanda na gaishe kamar kumuri. Ni ne assistant manager. An ka gema ka Zubairu ne ai. Ai kai ka faɗa ma kamata a ce kai gaskiya ne. Da an ga ka an ga gaskiya. Wannan haka yake. Allah kiyaye zamani ya Yanzu kai ma kana so ne koko ka kawo kuɗi. ai ina son don wanda ni da gani da don mu huta kawai a kai ta gurin. ina son ka dan fulani. Allah ya Ka ji ko? Allah Kuma kun dace kun Ya ci. ba mu sha. Allah ke mun jariyar ne ta kauna ka. Wannan ya ishe ka. Ake mai. Yanzu nawa kake da shi? Da sai do shari kuma ina gani kofon nawa kai ta Kawo mu jamun gani. kudi a tsaya. A'a sai ka je da Aisha kudi na ka da ajala wallahi Allah. Haka ne. Kudi laka To abin da gashi kana gani kiri-kiri gashi a gaban ka. Sun kake ba sauri. Kudi laka da ajali wallahi Allah wanda ya ga da baka shi kudi ne ta tsagwaro. Wannan gaskiya ne. Na zai do kaga na zai da sai da kuɗe na sai da bala na sai da nagge duk suna nan shi sandina uku a cikin Ce makudai ne nan ka ɗebo ai kuɗi. da na shirya ni fa ni sai reni a burni mu fulani ba Ai shi yasa nake son fulani. Shi yasa nake son fulani. to yanzu wanda zai sanda da na sai da shaniya ko hudu ne ko ku ka gashi na zai dan saurayi a rataya to yanzu dan da zan tafi da ita ko Yanzu ka bashi jika. ai yanzu sai in tafi ke zan ba mu tafi ko A'a ba yanzu ba. Ai nawa ne a cikin nan? adadin kai sanda ga shanu ne gilage guda hudu Ba su kai kuɗin ta ba. don ne Ka duba ta ka gani. Gaskiya. Ko a ƙasar Larabawa ka je Wannan ba. irin wannan kai Ba sai ganta ba wahala da samu ka kuɗi. ce fa tana da saji. Allah ya da saje Ko ƙasar Larabawa ka je irin ta wahala Washe da samu. saje duk da nake duniya ban taɓa gani ba don gwa san wanda ya kera sa Wannan gaskiya ne. kai mu kika aure mu fulani Allah ba baki wadara kai ya baki ne wannan kuma idan kiki shi mu maki duka kuma ba aure ki Allah ya kuma na fulani. Allah Dan fulani ka duke ka kuma abin da ake so ai ba a ai to duka. idan ya bace ma sai wani lokaci sai da duka To ita wannan gaskiya idan ka duke ta ba za ta je ba. In dai za ka duke ta ba za ta je. a to Allah ki wata Ba ga jikin ta ba a dukan ta. ba shi kuɗi. Yawwa. Gaskiya ku ba shi abu. Akwai duka ko. Ba sha ci ba sha ci. ya baki ne masu Ba a so. wanda duk wanda ya aure ki ya aure bom a da ban ga fuskar ki ne da ke sai an kone tara yar baki shi ki she a rajin Allah wannan mu aure an yi maganan aggabu duka kuma mu ƴan uwanmu ba a duka. kai Chinese na baka kudi na budurwa kuma shi kenan Nan ka ce kuɗin saniya huɗu ne. To ita kuma ko kuɗin saniya 10 albarka. kai Amma za mu iya ma mutuntaka ɗaya saboda kai ɗan fulani ne. Kuma bayan zuwa da kai nan mun ga gaba ɗaya ka zubin birni. To za mu iya daga ma kafan zuwa gobe Ya taho mana da shanu ɗan. ka taho da shanu ɗaya sannan ka taho da cikon kuɗi za mu baka ita ka same mu a nan. ya suna wannan layi to Kawon Kigara Road. kai kawon ki gara road Yeah. kawon ki gara road kawon ki gara road an gama dan Ka same mu a nan. za zo da sauran Yawa su yi dabba Allah kiyaye dabba na